akwai shataletale guda 11 a jihar Gombe wadda aka fi sani da cross ko runabout a turance, wadda kowanne yana da ma'anarsa da abin da yasa aka assasa shi a wannan guri. Ku biyo mu ta wannan kafa domin ganin yadda wannan shataletale suke da kuma bayyana muku irin manufofi da kuma ma'anarsu domin ilmantuwa. Yusuf Muhammad Aminu, wadda ni zan kasance da ku a daidai wannan lokaci. Masu kallo da bibiyan mu, a ci gaba da kawo muku yadda shataletalen jihar Gombe suke da kuma ma'anoninsu. Mun zo wannan shataletale da kuka gani a bayana, wadda yake nuna wa cewa duk wanda shigo birnin Gombe ya kalli wannan shataletale ya tabbatar da cewa lalle wannan shataletale ya nuna cewa wannan guri ya iso babban masallaci mai martaba sarkin Gombe, wato masallaci na ɗaya a jihar Gombe gaba ɗaya kenan. Abinda wannan shataletale yake bayyana wa duk wanda shigo cikin jihar Gombe. Wannan shataletale da kuke gani a halin yanzu a bayana shine shataletale wanda yake kusa da gidan gwamnatin jihar Gombe. Kuma hakan na nuna cewa a saman wannan shataletale akwai agogo wanda yake kadawa awa 24 yana aiki. Haka na tabbatar mana da cewa gidan gwamnatin jihar Gombe awa 24 aiki ake yi domin samun al'ummar jihar Gombe ci gaba a koda yaushe. To mai kallo, wannan shataletale da yake bayana shataletale ne wadda wani zai iya cewa ai wancan na farkon ne, to ba na farkon bane. Wannan shataletale ne wadda in ka kalli samansa tagwayen masu ne. Hakan na tabbatar maka da cewa in ka zo wannan guri ka iso fadar mai martaba sarkin Gombe, wadda na kusa da wannan shataletale, kuma shine manufar da aka wato yi design ko kuma aka tsara yadda wannan shataletale zai kasance. Duk wanda ya shigo jihar Gombe in ya ga wannan shataletale yana nuna masa tabbacin cewa lalle ya iso fadar mai martaba sarkin Gombe. Masu bibiyan kafar watsa labarai ta Gombawa TV, ko a yanzu dai kun san dai cewa jihar Gombe ya cika birni Bubero, kuma wanda ake masa lakabi da Gombawa ɗiban fari, bakon da mu ma an tashi da mu. Kamar yadda muka kawo muku wasu shataletale a cikin jihar Gombe da ma'anoninsu, shin a matsayinka na ɗan Najeriya kuma arewacin Najeriya, wata jiha ce ta kai jihar Gombe irin wannan tsari na shataletale da ma'anoninsu? In akwai, ka bayyana mana a comment section. Kuma da haka muke ƙara godiya gare ku da ku ci gaba da bibiyar mu daga nan gidan talabijin na Gombawa TV.